ina buƙatar ki an samun baby ina ta roƙo. Nisan ki ya taɓa mar kaina ta abijijiyata da buƙatu na zoro banki nake yake tallafa mun. Ina so ki gane san ki na gaskiya na rubuta currency duk ya ba za na gode bakin biyata. Na zo gare ki roƙo na ki mun maraba ki wanda kannin dama auren ki nake bukata. Farin ciki ƙaunar ki nake a zuciyata na yi fama wajen neman ki haba masoyiyata. Ki ba dukkanin dama in na zo gidan ku zance ki ɗauko tabarma ki shimfiɗa ba nuna san kai gama da baba a da da hauni domin san ki nake yi da maza ki nake yake agaza mun ki zo maza ki nake dare da rana ki mazo ƙaunar ki nake kware da gaske ki yo rawar ki tana saka ni jin daɗi maso koyi ya tare na san ki yana a zuciyata ki nake so da kin zama baby kin zama baby kin zama haske na raina ce farin wata kuma me haskare na na kama da so bawalta raina ki zo maza ni san ki nake ina lalura ki tallafi a gare ni binta ina bukata jani kar ki bar nan faɗi rana ina buƙatar taimakon ki baby ki taimaka mun idan na marmatso ki matso mu iyo rawa ta kauna makiya shi ku ja baya.